Kagan Shannon, Kagan Delgi. One and Kaduka, Kagan Delgi. Tumutu, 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 Idan ya tukwa ya dari ba daya to garhe man zai tsaya sai dai kana mutum aljani ka canje uban sa yayi kariya duk mutumin da ya taba kama ya ci dari ba daya to ya kara maita sai dai bu mutum da aljani wallahi yayi kariya ka ga ya masa fuwai yau ga ne tukunyar mayin razo ubai san su ji wanda duniya nan ce zage duniya kan Najeriya okay mayin kagara nan My I'm not going to be aware. When I can already come up with the Pilahira, not to remind the one Allah, Anna Mussolana, Yazama Sura Sadia Town Batunia, Panda don't shoot up in Kayova, Amada Gakara, said Edu. Why don't I get out of too much as it? I said it too. I sent the Maya and my top, oh, I don't get out of my top, the Sasha Gabon Quata. What's on the bucket? Why the Kanaka?